Rahmatullah. Maraba da zuwa channel na African Creative TV. So abokai a wannan sabon bidiyon da muka kawo muku wannan lokaci, za mu nuna muku yadda za ka duba BVN date of birth naka ba tare da ka je banki ba a wayarka, cikin wayarka insha Allah. So abokai, da farko kafin mu fara wannan bidiyo muna roƙon ku da ku yi mana subscribing, sannan ku yi mana liking domin yana ba mu ƙarfin gwiwa. Gode. So da farko sai ka buɗe Google Chrome ko kuma wani browser da kake da shi, na Firefox ne, sai ka taɓa shi, buɗe shi, sai ka zo ka rubuta ready.me/agent ready. So kun ga nan ready.me/agent. So kun gani /agent, wannan shine website ɗin. So kun gani zai baka starting da baka starting, sai ka taɓa start. So abokai, abin da muka zo yi a wannan application shine muna son mu duba date of birth na BVN. So abin da ya kawo ka kawai shi za ka yi, har ka sanya detail ɗinka ko kuma ka cika bayanan da ba su cika a ciki ba, domin wannan website ne kawai wanda dai gashi nan dai, it's not an official website na banki, kawai dai wani website ne na agent ɗin banki da suka ba su daman wannan hanya, su yi amfani da wannan hanya domin biyan su ma wasu buƙatun su. Amma insha Allah babu wanda zai faru da bidiyon naka, amma sai ka sanya bidiyon naka. So da zarar ka sanya bidiyon ɗinka sai ka taɓa continue. So kun ga in ka taɓa continue, kun gani, so kun ga abin da zai fara nuna maka, zai nuna maka komai da komai na bidiyon naka. Zai nuna maka phone number da ka rijistar da shi, da komai da komai, da sunanka da komai zai nuna maka. Kun ga sunana, so kun gani Haruna Muhammad. Kun ga ba email address akan bidiyon ɗin. So kun ga phone number da ya rijistar da shi. So kun ga date of birth ɗin 1996-04-03 shine date of birth ɗin da na rijistar bidiyon da shi. So abokai, wannan ita ce hanyar da za ka duba BVN naka ba tare da ka je banki ba. Kun ga wannan hanya ce mafi sauƙi a gare ka, amma kar ka zo ka yi abin da bai shafe ka ba, sannan ka zo ka ce agent network partner. A'a, babu ruwanka, kawai abin da ka zo yi kawai ka yi shi, ka duba BVN ɗinka sannan ka fita. Kada ka sanya komai a ciki. Ka zo ka ce za ka sanya gender, ka sanya address, ka sanya state, saboda wannan website ɗin ba mu san su waye masu yi ba, sannan ba mu san ainihin wato security na shi ba. Mu san su waɗannan da suka ƙirƙiri wannan website ɗin sun yi shi ne saboda taimakon mutane, ko kuma sun yi shi ne saboda biyan buƙatun su na cutar da mutane. Ba mu da masaniya akan wannan. So sai ka yi kawai abin da ya kawo ka, kada ka yi abin da ba ka zo yi ba. Kawai ka duba date of birth naka da phone number da kai rijistar sa, duk za ka gani, da kuma normal sunanka mai kyau wanda kai rijistar wannan bidiyon da shi ɗin, duk za ka gan shi a wannan wurin. So abokai, da wannan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Insha Allah kar ku manta ku yi mana liking ɗin wannan bidiyon ya burge ku, sannan ku yi mana comment. Sannan idan wani abu ya shige muku duhu da wasu dai tambayoyinku da kuke da su, sannan sai ku yi mana comment da su. Insha Allah za mu amsa muku kan lokaci. Sannan kar ku manta ku yi sharing domin yaɗuwar wannan bidiyo. Insha Allah wannan bidiyo zai taimaka mutane sosai. Yawanci mutane suna samun matsala ta hanyar cika power, wato matsala da suke samu shi ne na date of birth. Ba sa sanya date of birth na asali wanda suka yi rijistar wannan BVN ɗin nasu da shi. To shi ne yake ba su matsala a ciki.
kun ga yadda ana kallo ka cika in power. So yayin da kake so kai validating na bidiyon ɗinka sai ka zo ka wannan website ɗin sai ka sanya shi. So za mu sanya muku link na wannan website ɗin a description na wannan video insha Allah. Idan kuma baka ga wannan link ɗin ba sai ka yi mana comment, za mu tura maka wannan link ɗin a ƙasan wannan comment ɗin naka. Da zarar ka taɓa shi kawai zai kai ka browser sai ka taɓa. Insha Allah abokai da wannan muka zo ƙarshen wannan bidiyo sai Allah ya ƙara haɗa mu a bidiyo na gaba. Kar ku manta ni ne naku Harun. Sannan kar ku manta ku yi mana subscribing idan kasance kai sabon zuwa ne sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyon mu a kan lokaci. Mun gode.